Duka jama'ar Gasol muka yi muka zaba, duka jama'ar Gasol muka yi muka zaba gwani. Da sunan Allahu Kalikun Jalla gwanina, da mini kullum yau da gobe har safe da rana. Roƙon da nake rabbana ka sai talla murana, ganin ka salati ilahu gun abban nana, ka sa alai har sahabu duk ban warewa. Bugo sauti mai kiɗa na ɗan wasa gwanina, mai alfarma firist alha Muhammad muka nuna. A yau mu jama'ar Gasol ka fidda mu a rana, kai mu fito duka kwai da kwarkwata kar da mu zauna. Wanda zai mana ya fito kar mu nuna dawa. Firist alha jarumi a gefe na siyasa, dume jayayya da kai da ka zo zai kasa. Dukannin jama'ar Gasol a yau duk mun kosa, kashin shanu mun sani da bambanci da masa. Gasol tukai ne muke bukata dan baiwa, zabi ne Allahu yayi mana kuma mun karba. APC ce jam'iyyar mu ba ta yi mana kwaba, Gasol tukai ne kadai a yau mu muka zaba. Ka kore 'yan zamba masu halayyar jaba, ka zamto mana fitila duhu ka haskawa. Mu kai za mu rike Gasol ba mai rena ka, duk wani wanda yake adawa za mu yi masa duka. Sannan za mu hana shi ma idan zai yi kuka, sannan duk ƙuri'unmu mun haɗa kuma mun baka. Ka zo ka haye mun aminta bar masu adawa. Sunana Ramadan Muhammad dan Talla Taraba, harkokina na rike da kyau ba na gaba. Waka na Firist Alha yanzu ban ma fara ba, baban so zo ka taya ni ba na kasa ba. Ka wake Firist Alha makiya su ko